uzuri ne na bullo bullo tafin hannu baya gushe hasken rana in na bullo. Aha gani na zo dan tsaya maza da mata na bibiya rabu ke ba da shari'a mata sun ku da kallo. Baka ko anaka ba mai yi sai Allah, na san za kai sa'a idan har ka rike sallah. Aha ni dai na rike Allah na shine da balin zahira, in dai ka rike Allah sannan kana yin sallah biyayyar iyaye jumla lallai baka babu kwalla cikin jama'a idan ka shiga za ka zamo abin makalla. Kallo ka kallo za ka zamo abin makalla. Bina da kallo sun bi ni da kallo ta ko ina an bi ni da kallo. Nake daidai ne ba zan daina ba, zance na gaskiya ne gashi na buwa da uba